Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata kissa ce wanda wani mutum ya bada labarin abin da ya faru tsakaninsa da makocinsa. Ya ce makocina ya kasance mai ƙaramin ƙarfi ne, kuma gashi yana da yara. Ga layya ta kawo kai kuma ba su da abin da za su yanka. Ya ce sai na kira wani daban na bashi rago na ce ya kai wa mutumin saboda bana so ya gane ni na bashi ragon. Ya ce ina gani aka shigar da ragon gida ya yi farin ciki. Bayan wani lokaci sai na ga wani mutum ya zo sun yi wasu maganganu, sai na ga ya shiga gida ya kamo ragon ya ba wannan mutumin ya tafi. Wannan mutumin sai na ce a raina, wataƙila ragon da na bashi ba shi yake da bukata ba, yana da bukatan kuɗi ne, ya sai da ragon yanzu ya samu kuɗi. Ya ce to bari in bashi wani ragon daban. Sai ƙara tura wani rago aka kai masa. Bayan wani lokaci ya je kasuwa kawai sai ga makwacinsa da wannan ragon da aka bashi ya kai kasuwa zai siyar. Mutumin sai kasa haƙuri, sai zo ya same ya ce bawan Allah ya gajiya, lafiya makocina, kuna lafiya? Ya ce ɗazu na ga an kawo maka rago, na ga ka siyar ka ba wani ya tafi da shi. An ƙara baka rago yanzu gashi ka kawo kasuwa za ka siyar. Me yake faruwa ne makocina? Sai ya ce a'a, ai rago na farko da aka bani, wannan mutumin da ka gan shi ya zo guri na ya yi sallama ya ce min gobe sallah, ga tarin yara a gabansa suna ta kuka suna cewa ba su da ragon layya, dan Allah in ina da wani abu in taimaka masa. Shine na shiga gida na kamo wannan ragon da aka bani na bashi. Sai ya ce to wannan kuma gashi na kama ka a kasuwa ka zo za ka siyar. Sai ya ce ɗaya makocin na ta ɓangaren dama shi ma ba shi da ragon da zai yanka, saboda haka sai na ga maimakon ni na zo na yanka rago babba ƙato irin wannan, gara na kawo shi kasuwa, idan na sayar sai in sayi ƙanana guda biyu sai in bashi ɗaya, ni ma sai in ɗauki ɗaya, kaga da ni da shi duka mun yi layya. Wannan mutumin sai abin ya bashi mamaki, ci Allahu akbar. Ya ce to ba komai, ka koma gida da kai da ɗaya makocin naka ma duka za ku yi layya, za a baku babban rago. Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan shine inda Allah madaukakin sarki yake cewa wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wato suna fifita buƙatar waɗansu akan tasu buƙatar, duk da kasancewar suna da wannan buƙatar su ba. Ku duba ku gani, ragon farko da aka bashi shi ma yana da buƙatar ragon, amma ya ɗauka ya ba wancan bawan Allah. Rago na biyu ya zo zai siyar domin ya sai ƙanana guda biyu ya ba ɗaya makocin nashi, shi ma ya samu abin layya. Allahu akbar. Irin waɗannan ɗabi'u na makoci ya taimaka makocinsa, mutum ya fifita buƙatar wasu akan nashi, ita ce muka rasa. Yasa kuka ga yanzu gaba ɗaya duniyar mun shiga ruɗani. Allahu akbar. Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana sauƙi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.